Ecolius Production. Auren ƙauna Abakar Aisha. Auren ƙauna aka yau daurawa Abakar Bos angon Aisha kun dace. Auren ƙauna aka yau daurawa, da kai zan fara mamallakin ruhina, ka bani dama in sarrafa harshe na, ka sa shugabanmu macecin raina, ka sa sahabbansa masu amana, zanyo wakan auren ƙauna. Abakar Aisha ku zauna da amana, auren so ne kun dace da juna. Ango da kai zan fara baitukana, agun aurenka an taru an zauna, kowa yana yabon halinka ka zarce, kana da farin jini da fara ka yi fice, kana farin ciki makiya sun kauce. Abakar da Aisha kun dace, kuna farin ciki kun yi auren ƙauna. Soyayya ta yi rana yau ana bikinku, amarya ango ku zauna ku rike sirrinku, amarya ta yi kwalliya tana taku, ki yau farin ciki yau ranar bikinku, kima ango biyayya yana son ki, kina da tarbiyya Abakar ya zama naki, fitaka amarya Abakar angonki. Shawara na zo zan baki, Abakar yau ya zama jigonki, domin ni na san yana ƙaunarki. Abakar ango zai kare hakkinki, kafin ya iso gida ki masa girki, wance da ziga irin na ƙawayenki, da ke angonki ya zama mallakinki. Suna murna, abokan ango su ma suna murna, ƙawayen amarya su ma suna murna, yayin amarya ango suna murna, danyin amarya ango ku fito ku taka, ya Muhammad ni ma zan taka, aure na soyayya Abakar Aisha. Auren ƙauna aka yau daurawa, Abakar Bos angon Aisha kun dace.